ai na ga ma wallahi yawa dan Allah ku je baka min ku dan dora da ruwa ka su kai na a'a daura mata kai da Allah mu je mu kai a to dan Allah ka bari ya dora mun mana shi ya kasara ya ce altiti yawon ku altiti yawon yawa dan Allah dan Allah ka ce baka min ka dora min ruwan nan da kai na dan Allah gaskiya yanzu wankan gada na ɗiba na rance da Allah ki zanna amma tun da kin ka ce Allah kin ga mu komi ba san wanda zan yi ba yawa don Allah da annabi kai hankuri don Allah kai hankuri wa ni Allah na ji ka wallahi da ta wurin ga don Allah kin ta dana amma babu wanda zan yi wallahi ba na ka da kara ne yanzu da kin gada zan na dole in yi hankuri in fasa na don bude Allah kai hankuri don Allah kai hankuri wallahi ka bari